Allah mai gida kai haƙuri. Kai kuma fa? Wallahi wata ne wa ƙarya dan Allah mai gida dan. To motar ka ce? Kai haƙuri. Tura ni kake yi fa? Allah kai haƙuri kar. Mota ta ce fa? Kar ta gani ne dan Allah na ce mata tawa ce dan a ta ce mu. Dan Allah mai gida dan Allah mai gida dan Allah dan Allah. Dan Allah. Sai kana raina mun hankali. Saboda na tambaye ki nan ba za ki ce min dan aca ba, duk designers din nan da na saka ke baki gani ba, kin ga dan matsamin daga jikin mota ta ce ba dan aca bane ba. Daga cewa ba ni nan ba ya zama ƴaƴan masu kuɗi a dinga hada su auren zumunci, amma mu namu daga a bamu nan ba an ga mana wulakanci. To ai sai ki matsa daga motar ko tunda ba taki bace ba, ki je gida sai a sayan da za a yi. Dan Allah mai gida kai haƙuri. Kai kuma fa? Wallahi wata ne wa ƙarya dan Allah mai gida dan. To motar ka ce? Kai haƙuri. Tura ni kake yi fa? Allah kai haƙuri kar. Mota ta ce fa? Kar ta gani ne dan Allah na ce mata tawa ce dan a ta ce mu. Dan Allah mai gida dan Allah mai gida dan Allah dan Allah. Dan Allah. Sai kana raina mun hankali. Dan Allah. Yaron nan za ka tuba banka ka daɗe kana raina mun hankali. Limon faranku.